sani haka yanzu abin mamaki ba zai kare ba a ba zai kare Allah fa na zai kare ka saurare radio jiya da ka ji abin alaji to ka san da yake ina saurare radio a kware ku wata kaza a dandimi to eh sai ta koyayyakin ta guda uku ita kala guda biyu sai suka yi baragurbu suka yi doyi sai suka fashi to sai kai guda daya ya rage mai gidan sai iji kwaiya huci iji kwaiya huci kwai huci yake daga huci kwai yake ne fashe ke daga huci yake sai kwai ya fashe wannan iya fashewa sai ga tela da keken dinki iya dinkin babbare kai dan Allah ita ba dan yi kware fa ba ai ne mamun maka labari a dan dima ka batake ban maka labari ba to kai ma akwai ne ma he kare je ba na taso daga birnin kudu ba sai ka je birnin kudu biki yawa na go ne dan dai ta kai kan kwana ta kai ke wajen ta kai ke na akwai wani su masu gasa kifi kware kuwa abun ya ban mamaki a bakin titi ana gasa wani su kifaye suna waka duk wanda ka jibe waka ba to ba mai yake ba ba mai yake ba ka ci waka ƙarya kace kamar yaya Allah dan ka kai ko ba ce ka min ƙarya ba ni zaka ce na maka ai ba ƙarya bace ba ƙarya kace kuma ne gaba daya rihotan wa gaba daya ma ni ku kare na mun rena ka wannan mata shi zan wannan yafi zagirgi da kasa ai to dan mu na ka sai mu ko ka nan mu na ka ya ta gidan ma sai da tozo da ya bude dan banza tusa zai na gano shi a bayan gari yake amma fa ka mare na mun wayo ai ai rayuwa bin mamaki kudin da Allah ya shirye mu amin.